Timina, gaskiya akwai matsala. Kuɗi ne baka da shi? Wani kuɗi ne wani da shi? Mu kullum a cikin gona, tunda muka taso a gona muke ganin mu. Aba, ga mutane can ka duba shekarar da na je birni, wani ɗan ƙaramin yaro a zundume mai mota, sai tuƙa take tana tuƙa shi. Mu kuma a ce mu ƙare nan gurin yaushe har za mu tashi mu kuɗi. Aba, tun yaushe ake sa za mu kuɗin nan ba mu ba. Kullum sai a cikin noma. Kakanninmu anan suka mutu, kakanninmu anan suka mutu. Iyayen ma ga su nan za su mutu kuma mu za mu mutu kuma babu wanda ya kuɗi a cikin. Yanzu kalle ni. A tunanin kan abin ni ne shekara ta nawa? Yanzu abin ne baka fi shekara 15 ba. To amma anan fa yanzu ka kai kusan 30 duk ka tsufa. Kai ni fa gidanmu da ina da mataimaka noman da zamu Allah ne ya san noman da zamu. To ni ka san ko kani ban da shi. Daga kai na aka daina haifan namiji sai mata. Alquran ko agola ne yanzu ko riko aka ka gidanmu. Wallahi sai kai noma. Yanzu fa dan Allah fi sabilillah ka duba tun safe muna gona. Tun safe sai ka ce jakuna. To me ake ji da irin wannan dan Allah? Abar Allah ni wallahi ture a ƙauyen mu kana a wannan dan gidan ku ne ko a kakanninmu an taba jarfata? Dangin mu ba mai haske na. A dangin babar ku ba ku ji an ce Usman ya tafi Turai ba? Usman Turai? Wanda tun da ya tafi bai dawo ba? To wannan dan sa ne an nuna mun shi a wannan dan uwana ne? Dan uwanka ne wallahi dan sa ne. Na kai arziki ya zo ma kana wani noma? Arziki me? Gashi arziki ya zo ma. Faran kwasiyan da na sha wahala sai ai tun da ya zama dan gidanmu ne. Ka san me a cikin nan tashi da yazo da shi? Ko zai ban daga baya wallahi sai ganin gida je tashi mu je wallahi shi. Alquran ko zai bani sai. Wallahi dan gidan Usmana ne. An dan uwanmu ne kai. Kai dan gidan Usmana? Dan uwa. Daga ina haka? Kaga da hancinka da hancinsa kuma ɗaya sak. Wallahi dan uwanka ne. An dan uwanmu. What people say about? Kai kwantar da hankalinka. Kai baka ga kamar mu ba? Dan gidan Usmana. Alquran dan uwana ne. Ni dan gidan Usmana. Yawwa dan uwana. Dan uwansa ne kai. To da kai da wannan bana gonar gabas za ta nomu. Babansa, kanin babansa, kai dan kanin babansa ne London ko? Ni ban san shi ba. Amma hanci you know look. A rayuwa na ba ganka ba. Gani hanci iri daya. You da ni iri daya. Da babanka da babana. Mami I don't know you. Zaka san shi da mu zaka yi. Alquran dan uwan mu ne. Noman bane zo. Me ka kaje ka rike ma. Wallahi bature ne. Ka zai taba mun dan uwan mu ne sai mu samu damuwa. Kuma daga taba dan ku da bature ne? Ba bature amma sai halin da zai biya mu kuma wasan ta aka sa. Kai wasan ta aka samu wannan. Saya. To yanzu abin da kai za mu fara noma. Wai say rubbish. Idan muka gama sassabe a can gonar kofa. Zaka je ka kwaso. Samiyan na kyara zaka dinga daukan taki kana kaiwa a jaki. Allah ya hore mana jakuna banda kanne dama sai Allah ya kawo kanin jaki. A sayaratin ko kasar Hausa. Oh my god. Abun hawa. I don't know that. Ka san kwabar kasa? Kaga kai faɗa masa tagas. Koi noman bana da kai za a yi, noman bana da kai za a yi. I don't know what you people are saying. Kai kwaran kwatsa sai kai. Kariya ne kwaran kwatsa sai kai, noman bana da shi za a yi. Mu ga ci mu gane shi. Wallahi tunda muka da muka kai ma sai ka dawo. I don't know you people. Alquran ka san kuma sai kai noma, sai kai kwabar kasa sai ka kora jaki. What is your man? What is Samiyan na kyara da kai za mu dinga kai taki. Alquran sai ka don't stain me with your black stain. Don't stain me. Me yake cewa ne kan bai zage mu ba. A dai dan uwanka ne in ya zage kwaran kwatsa yana barar da shi. Allah ya ga maka magana. Ta za ka gane zagin ni ma ban gane ba ka ba gane ba. Ko ka yadda ko kai Alƙur'an so yake gudu. Gudu ake sanya munafiki. Ba zan gaci ba zan gare shi ba. Ni yanda ban da kanne Allah ya kawo naka cikin kwana ne ta kwaran kwatsa sai yayi noma. Mu dauke shi kawai. Mu kinkibe mu je mu daure shi. Zo ka ji mutum mu. Ai mu da kai an